alaikum. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Lafiya? Ya gajiya ya gida ya aiki ya. Lafiya ƙwarar wallahi. To na zo dan girman Allah ka taimaka mini. Mun nemi maganin sanyi. Mun sha wancan shaka tafi, mun sha wancan shaka tafi. Bai mana ba. Shine aka kwatanta min na aka ce in dai na zo wajen na gwale insha Allah waraka ta zo. Maganin sanyi. Ka taimaka maganin sanyi. Na babba ne ko na yaro? Na babba ne. Ga maganin sanyi Calpian Original da kamfanin na Gwale Traditional Medicine. Shi kadai kake da bukata ko a haɗa ma sauran? Ai kana ji duk wani nau'i na sanyi a haɗo mani ranka ta kaf. Daga nesa na zo aka ce in dai na zo wajen nan waraka ta zo. Insha Allah ba. Ka haɗo min magani da na haɗo ma magani. A hanya muke. Haɗo min da girman Allah. Yawwa. Ina da mara lafiya ne sosai. Mace ko namiji ne? Daga nesa na zo wallahi. Mace ko namiji? Ka haɗa mu wanda ba maza ba mata. Kowa zai iya amfani da shi. Ba matsala insha Allah za a ji daɗin maganin. To alhamdulillah. Wannan na menene wannan? Wannan na basa ne. Ka kyauta. Wannan kuma man fawa ne. Yawwa ga yamin na man fawa din nan. Man fawa shi wanda za ka kusanci iyalinka. To za ka sha murfi 6 in za ka kusanci iyalinka. Alhamdulillah. Na gode. Insha Allah da matsalar iyali. Ba mu insha Allah za a dace. Wallahi mata ta roƙo take kira na da shi. Amma tunda Allah ya kani nan ka ce komai normal wallahi. Kai na gwada Allah shi Allah. Sirkata, ina yini, ina gajiya, ya hutu, ya jin daɗi, ya jama'a, ya harkoki, ina matar tawa, ko kuma in ce ina budurwar tawa. Yana mana da murya, munafikin Allah ta'ala. A kai dan Daudi. Kai, jiki na fagaran yake, wallahi zan yi daukar ka sama, dole ka kasan take. Uwa ɗaya muka haɗa da ke ba uwa ɗaya. Ina ce yaki. Na ce na garin sun tafi sai barawon agwagwa za ki kawo min cikin gida? Ni ba a min irin wannan. Malam gidan matan aure ne nan ba. Rasa kunya. Tuwa iya Allah. Kai inna lillahi. Ba mu mun shiru in iska. Ki dinga sa mun jayi. Kina da rida da in iska haki kira mu sai mun ɗan iska. Ke ga Allah da kai mun baki. Rasa kunya. Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya.